ina waɗanda sihiri ko iska suka ta ba su matsala a rayuwarsu ko kasuwarsu ko fannin aure, ko kasuwa ko fannin aure, duk wanda matsala ta riske shi ya rasa yadda zai yi, lamuransa suka tsaya, abubuwansa suka yi ta lalacewa, alfarmar annabi tsaya ka aiwatar da wannan sirrin. Ka rubuta wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Ka rubuta falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amalal mufsidina. Ka rubuta wannan ayoyi guda biyun, kowanne ka rubuta ta 333. Idan ka rubuta su 333 duka sai ka haɗa su guri ɗaya sai ka wanke. Idan ka wanke sai ka je ka ce a baka ƙaiƙayi ko ma kan masheƙiya. Idan aka baka icen ƙaiƙayi ko ma kan masheƙiya sai ka zo ka jiƙa wannan itacen da wannan ruwan rubutu da ka rubuta. Idan suka jiƙa sai ka ɗauko icen sai ka daka. Idan ka daka sai ka zo kuma ka kawo binta sudan sai ka ɗiga a kai. In suka bushe duka sai ka na hayaƙi da shi. Na rantse da Allah duk yadda bala'i ya kai ga sihiri, sammu, iska, mayu, wallahi daga ranar da ka fara wannan Allah zai yaye maka, zai raba ka da su. Na ba da sirrin nan saboda mutuncin annabi.